Masoya, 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 masoya. Yariman waka da naku Umar yan Gwarzo. Masoya a duniyar gade kun mana komai. Masoya, tamburan ku ne yau muka doka. Yariman waka da naku Umar yan Gwarzo. Masoya, tamburan ku ne yau muka doka. Yariman waka da naku Umar yan Gwarzo. Allah sarki zana sa a farkon waka na, domin shi ne mai min a dukkan lamurana. Bazan kara faɗin ufan bazan sa a nadina, domin sai da shi rabbana yake min koyaushe. Abdul sona ba na tambari in wa masoya, domin kun kai tasirar ku yau muka jagayya. Kun mun komai a duniya da me za na musanya, sai dai in ce rabbana ya bar ni da ku tare. Masoyan mu da ku Allahu ya bar kauna, ba don ku ba da a yanzu nan ba muryana. Magauta ku ma zan so a ba ku tsawon kwana, ko dan mun yi idan kuka ji haushi ya tike ku.